Rashida! Rashida! Na'am. San da zuwa, yaya Garba. Yanzu Rashida dan girman Allah kina cikin gidan ne yake a hargitsa haka tun daga waje har ciki? To ya kake so na yi ne? Rashida, abin da zaki gaya min kenan. Yanzu shikenan sai dai kullum ni idan na dawo ni ne zan tattara komai da komai, ke ba za ki tattara komai ba? Ni na riga na gaya maka ga yanda za a yi. Ni ma ba abin da zan ɗauke a nan. Na riga na faɗa maka ka nemo mai aiki da share-share. Gaskiya aikin gidan nan yana da wahala. Ni kaga na riga na ɓaci da wancan gidan da muka saba zama. Rashida, wancan gidan ma'aikata ne. Da ma'aikatansa da komai masu shara everything. Ya za ki yi wannan magana? Wai dan Allah me yasa ka bar aikin ne? Haba. To, kwantiragi na da su ya ƙare. Dama wata 5 ne kuma ya ƙare ba su da founding. Kin ga da Allah tayanin da Allah mu tattara kayayyakin nan. Ni fa na gaya maka ko tsinke ba zan ɗauke ba. Aiki na a gidan nan shine in yi wanka in yi kwalliya. Sai haƙƙinka idan na ga daman shi ma na baka ba? Ke ba za a ɗauko yar aikin ba. Ba za a nemo mai aikin ba. Wani irin wulakanci ne wannan da cin mutum. Ki zo ki gaya min in za ki zaman auren nan ki zo ki zaman auren nan. In ba za ki ba ki tafiyan babu wata mai aikin da zan ɗauko. Sai me? Wani right ɗin kika sani? Me right ɗin kika sani? Wulakanci kawai.